kamaki kina yaudar aboki na ko bari mu kira shi hello maza ah ya kai cikin ya yanzu na ga wannan budurar taka wai Aisha eh Aisha ba wallahi da wani kai na ga suna zance nan gurin na ce ma akwai barin kama mai tin kira ka to ai ni wannan mun dade da yin fada ni ka san bana karban reni gaskiya ah to normal normal shi ke munafikin banza